Wai wannan kai me hada ka da matata? Me wanda ka kawo mata? Maganin kwari na kawo mata. Darakta namu na kuma yan dale a shirye yake da ya ba ku goyon baya 100%. Wai kai kana da tunani kuwa? Ka san abin da kake aikatawa kana da tunani? Amma wallahi ina jiye maka ranar da za ka yi ladama, ina tausaya maka ran da za ka yi ladama. Ki bari ranar nadamar ta zo mana. Our behavior is our life. 3-Star Media Production present you new Hausa series film called Dabi. Saboda shi so cuta ne, idan ya kama zuciya, duk maganin da zaka sha ba zaka taba warkewa ba a lokaci guda. Haka ne kawata. Amma yanzu ke kina nufin zaki iya rabuwa da shi kenan. Ba ni da zabi Hajara. Hakan shi yafi dacewa da ni. Na riga na fada tarkon da ba zan iya fita. Babu wani tarko da yake na har abada. Dole ne a fita daga cikin sa. Ai kai gaba ɗayan ka kan abin kyamata ne. Kuma mai laifi ne kuma mai aibu ne. Dabi, a program that will enlighten, educate and entertain our life. Dabi. Na rasa me na aikata wa mutane. Sun tsine ni ba sa son gani na. Me aibuna? Ban san komai ba game da rayuwata. Laifin me na aikata haka? Ni har yanzu ban ga dalilin da zai sa na rabu da shi ba, saboda ban san abin da ya aikata wa mutane ba suke gudun shi haka. Ko da ma abin da ake zargin shi gaskiya ne, shi me laifinsa. Producer by Ibrahim Master, Assistant Director Abdulrahman Gashi, Story, Screenplay and directed by the intelligent director Buhari A. Kurumbawa. Dabi, the put episode will come to you on YouTube channel with the name Kairan TV on Thursday 8:30 p.m. Dabi, Kairan inshallah. Idan ya fi karfin ki, ai bai fi karfin hukuma ba. Ƙarya yake. Me kike nufi Hajara? Wallahi a kotun shari'a musulunci zan buga shi. Dabi, Kairan inshallah.